Assalamu alaikum. Kai mai amfani da Samsung ne ko kuma kana so ka sayo da Samsung kai amfani da ita ta daɗe tana burge ka? To a wannan bidiyon na yau zan nuna muku wayoyin da ya kamata mutum ya siya na Samsung a wannan shekara ta 2024. Domin ganin haka sai ku biyo ni a cikin wannan bidiyon. Idan har wannan bidiyon ya burge ka kuma ka amfana da wani abu idan kana YouTube kada ka manta ka danna mun subscribe, idan kuma kana Instagram ko TikTok ka yi following, like, comment and share a duka platforms. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Ni ne naku. Assalam.